budurwarka tana da ji da kai da girman kai? Idan tana da shi, na taya ka murna. Dan a wannan bidiyon zan faɗa ma hanyoyi 10 wanda idan kai amfani da su, wannan girman kan nata da take ji da shi sai ta sauke shi. Hanya ta ɗaya ita ce, kar ka sake ka yabi budurwarka dukkan da za ta yi a lokacin da ta yi kwalliya. Ka bar ta ta yin mamakin me yasa kowa yake ɗaukanta a matsayin mace, amma ban da kai. Za ka iya yabanta in ka ga dama, amma akan wani abu wanda ta yi daidai. Kar ka sake kai ƙoƙarin saka ta yi wani abu a soyayyarku. Ka san yadda za ka yi magana da ita idan kuna hira ko a waya ko kuma idan ka je wurin ta zance. Kar ka sake ka bari yanayin ka ya nuna mata abin da kake son ta yi. Na uku shine ka bawa burinka muhimmanci fiye da ita. Wani zubin idan kuka tsara da ita zaka je hira, kana sane ka ƙi zuwa ka kawo mata wani uzurin. Hakan zai nuna mata ba za ta iya ɗauke maka hankalinka ba daga kan burinka ko kuma mafarkinka. Sannan hakan zai taimaka maka wurin rage mata girman kai. Bugu da ƙari za ta girmama ka. Na huɗu shine kar ka sake ka buƙaci amincewarta a kanka ko kuma akan wani abu naka. Ƙoƙarin amincewar mace yana ɗaya daga cikin abin da yake saka mata ji da kansu da girman kai. Na biyar shine ka yawaita kallon wasu mata, amma ban ce ka yi musu mugun kallo ba, ka kalle su sai ka ɗauke kanka. Idan ta ga kana yin haka, hakan zai saka ta hankalinta ya rabu gida biyu. Na shida shine idan za ku fita, ka yi shiga mai kyau, ka saka sutura mai kyau a lokacin da kuka fita tare. Amfanin hakan shine hakan zai taimaka maka ka ɗauke hankalin jama'a daga kanta, sannan hankalin jama'a ya dawo kanka. A lokacin ne za ta sauka daga kan wannan halin nata na girman kai da kuma ƙoƙarin yin gasa da kai. Na bakwai shine kar ka sake ko da wasa ka yi musu da ita ko kuma ka bari shauƙi da tausayinta ya kama ka ta gane. Ban ce fa kar ka ji tausayin mata ba, a'a, amma a duk lokacin da ta gane cewa shauƙinta da tausayinta ya kama ka, a lokacin ne za ta ga ta samu power ta yi control ɗinka fiye da yadda za ka yi control ɗinta. Idan kuma raini ko rashin kunya ya shiga tsakaninku, sai ka ɗauke ƙafarka. Na takwas shine kar ka sake ka nuna mata kishi ko kuma baƙin ciki idan ka ga wani namiji tattare da ita. Ita ɗin kyakkyawa ce, kaga dole maza su dinga bibiyar ta, ka faɗa wa kanka haka don ka samu nutsuwa da kwanciyar hankali a zuciyarka. A duk lokacin da ka nuna kishi don ka ga wani namiji a tare da ita, yana nuna mata cewa baka da ƙwarin gwiwa. Sannan namijin da ya fi ka zai iya yin nasara a kanka wurin raba ka da ita. Na tara shine kar ka sake ka nuna wa mace alamar rashin yadda. Kar ka sake ka tambayi mace me take ji a kanka ko kuma ka tambayi mace shawara, domin damuwa da yadda mace take ji a kanka ba fa naka bane. A sauƙaƙe za ta ga alamar rashin yarda tattare da kai idan kai ƙoƙarin neman amincewarta. Na 10 shine wanda shine na ƙarshe a cikin jadawalin abubuwan da zan lissafa muku shine ku ci gaba da kasancewa da ni a cikin your relationship experience. Allah ya sa mu dace.